To jama'a sai dai mu ce a'udhu billahi fa jamhuriyar musulunci ta fita hankalinta. Ta fita hankalinta ta haukace ga baki daya. Kasar mamaya sun yi amfani sun je sun taba wajen nukiliyar da jamhuriyar musulunci kuma a yanzu haka magana nake muku jamhuriyar musulunci tana mai da martani a Dumona. Dumona fa inda nukiliyar da kasar mamaya yake yanzu haka yana ta iban wuta ba a san iya adadin rayukan da aka kashe a Dumona ba kuma idan harin yayi nisa zai iya zuwa ya taba nukiliyoyin su kuma nukiliya ne sama da kusa guda 95 a wannan gurin inda jamhuriyar musulunci ta nuna musu cewa idan ku mahaukata ne fa to ni ma haukata nake idan kuma ku masu hankali ne kuma ni ma a hankalin nake a yanzu haka kaya nan yana sauka a Dumona kuma dama mun gaya muku cewa tsawon lokaci ba sa sarrafa Dumona ba sa amfani da shi jamhuriyar musulunci ta kwace musu control din Dumona gabaki daya yau din nan kasar mamaya ta yi garadun zuwa ta taba musu Basilia don nukiliyan su yanzu kuma ita kuma tana mai da martani a wannan a Dumona a yanzu haka komai zai iya kasancewa daga yanzu zuwa dare komai zai iya kasancewa kuma mizali ne masifafin mizali a Dumona a yanzu haka inda aka samu matsalar cewa da mizali din jamhuriyar musulunci ya ji ya taɓa nukiliya to komai zai iya kasancewa cikin daren nan to a yanzu dai haka Dumona tana nan tana shan wuta tana nan tana iban wuta saboda haka a ci gaba da addu'a a yi alwala kuma a yi zaman shahada komai zai iya kasancewa ta fito musu a birkican kuma ta fito musu a haukacan kuma ta nuna musu komai za ta iya yi kowane irin masifa za ta iya tunkarin shi ba tare da bata lokaci ba ubangiji Allah ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya ya nuna mana munafukan musulmai. To alhamdulillah jama'a harin yau ba irin na kullum bane a yanzu a kasar mamaya an mata canjin mizal kuma ko ina yana harbuwa bayan Dumona da aka yi hari a yanzu haka Haifa ne Galili ne Tal Aviv kan ba a magananta tana nan yanzu ta fitar da sabon mizal ta ko ta ina mizal ne yake sauka bayan harin Dumona kasar jamhuriyar musulunci ba ta gaya musu daman kuma ta faɗa musu daman ta ce taɓa ni mutuwa ne kyale ni kuma rayuwar ku ne duk wanda ya nemi rayuwa ta zan nemi rayuwar ku ne a yanzu haka kasar mamaya ta rasa ina za ta kama bayan irin jiragen da take harbowa a cikin daren nan mata harbo jiragen kasar mamaya da kasar American suna nan sun mata rubdugu ita ma kuma ta yi musu rubdugu amma a wannan karan iya kasar mamaya da jiragen kasar American ne ake saukewa da kuma lugudan wuta da kasar mamaya take yi saboda haka a ci gaba da addu'a daren yau ba irin na kullum bane daren yau an haukace ne gabaki ɗaya uwar wuta ake kuma uwar watsi ake yi dan yanzu haka ta nuna musu cewa ita ma haukace ce za ta iya fasawa uban kowa ya mutu ta kai hari Dumona